Nazrul. Sugar cake, kini lagi. Assalamualaikum warahmatullah. Bi kamata aitu ya namanta da mai ba. Dalla adan yi hakuri a saurara yanzu mu tashi insha Allah. Dalla inda zan yi hakuri ma dan zauna. Babban. Ina so kira dan masanin salafiya. Idan ya mana kira mai koda aya biyu ne. Bismillah shi. Ta gefensa ai ba ga a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa annahu huwa abka wa annahu huwa amata wa ahya wa وأنه أهلك آدم الأولى وتقوى ما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأبقى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا من هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا. أبو جيد دلوك الشيعي a yayin uwa abubuwan da aka gudanar yanzu na walima na aure na babban malamin mu a Sheikh Idris Ibrahim Al-Salafi sun yi exposing din wasu abubuwa musamman ga mutane waɗanda suke sun yi karatu ko kuma ɗaliban ilimi ne. Walima da aka gabatar ba komai aka nuna mutane ba sai kokari da jihadi da malamin mu yake a Sheikh Idris Ibrahim Al-Salafi domin karantar da mutane addinin su abubuwan da suka gudana na san zai sa wasu da suke yi wanda aka gayyace su ka taho da kansu su ji daɗi a ran su wasu kuma waɗanda suke koda ba gayyatansu aka yi ba za su yi sha'awar shiga makaranta don kowa za ta so a ce da ma ni ce na zauna ko a matsayin mai tambaya ko wacce ake wa tambaya ko ba haka ba ne. To wannan shi ne salafiya ɗin. Sannan kuma bayani da ya gabata dangwacen markazin salafiya ko jim hada dangwace dangwacen markazin salafiya abubuwa guda biyu ne anan ya yi presentation ɗinsa akan mahimmancin aure duk da ma dai ya yi a harshen turanci ya yi bayanin aure sai dai bai yi define ɗin aure ba so ina so in yi mana define ɗin aure saboda mu tsakuro na ba cikin sa. A social study mun sani an ce marriage is a union between a man and a woman to become husband and wife, isn't it? This is where the definition stops. But in marriage is the union between a man and a woman to become husband and wife with the intention of everlasting togetherness. That everlasting togetherness in this context of this definition signifies how a man should live with his wife. So, Daka, muna kara jaddadawa mutane cewa duk mutumin da yake so ya shigo wannan makaranta ko fa abu da take domin a karantar da shi ilimi na addini bisa hujja
ilimi na Qur'ani da hadisi da sauran fannoni na addinin musulunci ba tare da dai ba wasu maganganun da su rudar da mutane ba. Kun gani duk maganganun da aka yi anan inda ake zakurowa aya hadisi maganganun magabata wannan shine salaf din. Idan an ce salaf shine duk mutumin da zai dauko hujjar sa a addini ga wani magabaci na gari saboda salafan ma akwai wanda ba na kirki ba. Idan an ce salaf shi yasa ake hadawa as-salih saboda akwai salafan da ba na kirki bane Fir'auna ma salaf ne ko ba salaf bane amma ba salihi bane saboda haka a gurguje ba lokaci ba za mu tsawaita ba muna kare jinjina ga babban malamin mu Sheikh Idris Ibrahim as-Salafi Allah in an daura aure Allah ya ba su zaman lafiya da shi da matarsa Allah ya kara masa imani Allah ya kara masa lafiya ya ci gaba da karantar da mu duk waɗanda ko gani sun ji karatu nan duk malam da ya karantar da su ba wani daga cikin waɗanda suka yi waɗannan muhadarori ko kuma suka karatu wanda aka karantar da shi a waje malam ne ya karantar da su Allah ya saka masa da alkhairi Allah ya kare shi ga sharrin makiya ga dangane da makaranta an rufe sai satin sama ko ba ni da nan ce ba za a shigo wannan satin ba shigowa ne ba za a yi ba sai satin sama sannan idan Allah ya kai mu an jima da daddare a kofar gidan su malam idan Allah ya kai mu an jima akwai walima da za a gabatar a kofar gidan su malam karfe 8 a wannan da su gabatar da karatu akwai malam Yahaya da kuma malam dan masani su bi su za su gabatar da karatu sannan ga waɗanda Allah ya ba su ikon zuwa ranar talata akwai walima a masjidin Bukhari ranar talata kenan da daddare daga karfe 6 zuwa karfe 9 akwai masu zuwa a kano waɗanda Allah ya ba su ikon zuwa daga ƙarshe ina so na yi amfani da wannan dama mu yi fara addu'a a wajen mutane game da mahaifin su malam da Allah ya mata rasuwa wanda daga cikin arzikin da Allah ya yi mata ne muke tsotsa kuma muka tsotsa ko muke kara tsotsa ina muna fara addu'a yau annabi salati mu yi tawassali da wannan zama da aka yi Allah ya kai haske kabarinta Allah ya gafarta mata Allah ya sa ta huta Allah ya kyautata bayanta sallu ala nabi kareem bakin da suka zo bakin da suka zo Allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad da sallallahu alaihi wa sallam bakin fuska fuska وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد ربنا لك في الله والاخوان الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رب رحيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ina ga ki sai kar kowa ya tafi akwai walima karfe 8 za a fara karfe 8 saboda haka a zo da wuri saboda a fara da wuri a gama da wuri